gano akwai dirka ka zama na gari ba a san ka tabbas wasarar asma barka kuma ni ba san ki daukar da goma in ka so abin hanga ka ne zan tabbatar duba nan je ran mota da sabon baro ka sai ka dan duba komai tsari sai ba ka auna in ka kun ka so ma ka dinga tunawa kar ka yi barna ni na gari akwai cizo shi kuma doki sai da nan zahiri ya kasance zahiri za ka yi sallah sai ka jira liman ya kan yi duka sanar dauri ko da wani ba sa dauri kuma ni ban san abin da take ba har da zama abin kallon na yi ko da na haura da na kuma ba mai yi min ila ko da zan yi bayani ciki na san ai ba su ganewa wance an masa da sabon mambaro mai wani ita mota sai abin titi ko kusa sai baka kunta ka jira wanda zai ma bayani wata za ka fuskanta yanzu ka karkata kunta addinin kai zo da Qur'ani ka tsaya ka bada abin da ya ce wadansa ba za ka saba ba bayani yana da su masu kiɗa kuma sai su sa himma abin da zan yi batu kuma ni ban koya aiki ma